Ei, era mo wala ya bisa rep zo zawana mu gora. Ha ba abale ya kake min irin wannan kira? Kasancewa Umar M. Sharif mai gidanka ne ko? Kasancewa mai gidanka ne a harkar nan ya riga ka shigowa. Ei, ni kake wannan maganar. Ai kai ba Umar M. Sharif dan ba ne ai bi dan fam ne ko? Ko ba za ka man Maryam eh ta kata asali ba ne? Yi man Maryam kata asali. Wuce am ɗaya mara sai uga nama abinda na faɗa an ƙara faɗa ai Umar ɗan shirya ya riga ka shigowa harkar industry. Kai, rashin kunya za ka man ne. Eh? Kai haƙuri yau ga abin ba rashin kunya san ma ba. To ka bani haƙuri da asalin eh Maryam ka in ba haka ba. Sai na ma wala makala fatu. Wuce tu uga abin ya ƙuri Allah ya waka haƙuri sai ya gida. Wata fita fita na ce Wuce mata. na fita ɗaya mara.